hutan, amma kafin nan da Allah ku dangula mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ba ku damar samun bidiyoyinmu da labaranmu a koyaushe idan mun ɗora. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda dai kuka sani, Shekau shine shugaban wannan ƙungiyar ta 'yan Boko Haram, wanda yake jagorantar ƙungiyar akan dukkan wani aikin barna da suke yi. Sai gashi yanzu labari ya fita cewar Shekau ɗin ya rasu, amma wasu mutane sukan yi magana ne ba wai tare da hujja ba. Magana ce ake yada ta duba da wasu hujjoji da aka tabbatar cewar inda haka ne shugaban nasu ya rasu. Idan kun sani dai mai jama'a masu saurare, idan ba ku manta ba, Shekau shugaban wannan kungiya ta Boko Haram idan zai yi magana yakan yi bidiyo ne, sannan kuma ya ringa yin ikirari da bakinsa tare da daga bindiga a cikin bidiyon. Sai gashi yanzu ya daina yin wannan bidiyo, sai dai ya fitar da audio na muryarsa, yayin da wasu suke ganin cewar babu shakka wannan audio ma da ake fitarwa ba shi bane ba, saboda shi bidiyo ya saba yi. Wannan ce ta sa mutane suke ganin cewar babu shakka an kashe Shekau, kawai dai suna yin kinaya ne, ba sa su bayyana cewar ya mutun saboda kar a ga gazawarsu. Domin kuwa muryar da ake sakowa da zamanin cewar wai shi yake magana, wasu suna ganin cewar wannan ba muryarsa bace ba, wani ne yake kwaikwayar wannan muryar yake sakin wannan odiyon domin kada mutane su sani. Idan ba ku manta ba dai, kwanakin baya ne shugaban kasar Chadi Idris Deby ya shiga fafatawa fagen fama tare da waɗannan mayaka na Boko Haram, inda ya sanya kakinsa ya fita fagen daga shi da dakarunsa, inda suka ringa ragargazar waɗannan mutane 'yan Boko Haram, inda ya kakkashe wajen mutane sama da 1000 a cikin waɗannan mutane na ƙungiyar dakarun sojojin Boko Haram, inda ya kwaci makamai da yawa a hannunsu. Wannan lamari ne ya sanya inuwar Shekau ta rasa gazawa, inda ya rasa inuwar da zai huta, inda ya rasa yanda zai yi, wanda wasu suke ma faɗan cewar tun a wannan hari da Idris Deby ya kai wa wannan ƙungiya ta Boko Haram ne aka ce an kashe wannan shugaba nasu, wato Abubakar Shekau, inda wasu suke cewar ko da bai mutu ba dai an mai babban rauni wanda ba zai iya tashi ba. Bayan haka ne dai waɗannan ƙungiya ta Boko Haram gabaki ɗaya ta rasa inuwar hutawa, sai gashi kwatsam an saki wani audio na Abubakar Shekau ɗin, inda yake kuka da idansa, inda yake cewa a kawo masu ɗauki domin kuwa sun gaji. Sai ba da bayan nan ne kuma again aka sake sakin wani audio inda ake ikirarin muryarsa ce, inda yake neman haɗin kan 'yan bindiga da su zo su haɗu domin su ci gaba da aikatar da irin ayyukan manufar ƙungiyarsa. Sai dai kuma har yanzu babu shaida cewar su 'yan bindigar sun aminta da abin da Abubakar Shekau ya faɗa, duk da dai har yanzu ana ganin cewar ya mutu, domin kuwa babu shi babu labarinsa. Odiyon ma da ake saki ba muryarsa bace ba. To masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu gawurtacciya mai kawo muku labarai da dumi-dumi. Da zarar mun ji tabbacin mutuwan nan tasa, za mu sanar da ku. Ku dai ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe idan mun ɗora. Mun gode masu sauraronmu bisa sauraronmu da kuke yi a kowane lokaci.